wannan cuta da ake ta ihu a kan shi ba a ganin shi a mutum. Inda za mu gan shi kamar yadda muke tsayawa da ni mun kashe shi. Shi ne gaskiya. To mu yi haƙuri mu zauna a gida mu riƙe ƙannan mu a gida. Mun gode sosai sai kuma a yi haƙuri da abin da muka Allah. Salamu alaikum. Da Allah ku yi haƙuri. Za mu yi ta maimaitawa ne. Wankin hannu yana da muhimmanci sosai. Ba Allah ke tsare dan adam. Sannan idan Allah ya rubuta maka abu zai faru da kai bayan da zaka iya sai ya faru da kai. Amma kuma kare kai yana da muhimmanci. Wallahi, na'am. Na san mafi yawancin al'umma sun tsorata dangane da bullowar cutar coronavirus saboda karancin bayani na yadda za mu killace kanmu. Hasali ma muna tantama akan lafiyarmu da na al'umma. Ko da yake akwai hanyoyi da dama da za mu iya tsare kanmu daga kamuwa da cutar COVID-19. Ɗaya daga cikin hanyoyin kuwa su ne wanke hannuwa da ruwa da sabulu aƙalla na daƙiƙa 20 kamar haka. Mu sani wanke hannu yana da matuƙar mahimmanci domin ko kashi 80 daga cikin yadda ake kamuwa da cutar coronavirus daga musabaha ne. Sunana Rahama Sadau. Mu tsare kanmu da kuma al'umma. This message is brought to you by the United Nations in conjunction with the Federal Government of Nigeria, the Federal Ministry of Health, and the NCDC. Take responsibility. Stay safe.